sanya abin ya sha masa kai. Wai ya haka ne wanka ya bi jiki. Ku ya kuka ga sanya abin ya sha masa kai. Mana kai wanka ya bi jiki. Shin ku ya kuka ga? To ga yanzu fa ai wannan karɓa aiki. Ni zan ga muku karɓa ke tunda ba ku ga ko sisi ba na ba ku. Wallahi ko rogo ka samu ko ka tokare da shi wallahi. Rika sorry you. Ba a gaya wa ɗan yau. Baya